Gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Me faru? Jikin me faru? So kuna ganin dai abin da yake faruwa yawwa. Wannan izina ce ga matan auren da suke fita su bar mazajensu na aure suna marki ɗan uwansu. Wannan bidiyo naku ne matan auren da suke fita suke itatuwa. Suke marike kuma haɗe da kamfanin ɗan malele join up. Kun gane me faru? So wannan maganan abin da is very very terrible. Gaskiya magana kenan gaskiya. So wannan mata an ce yanzu magana ake ta kashe hanson guys. Mata suna ta kashe hanson guys. So we have to be very careful. Wani mai gida na ya kira ni ya ce mini Kano State Material. Na ce ranka ya daɗe. Ya ce to fa kashe irin ku ake yi yanzu. Saboda haka ka ba a hankali yawa ya tunda ka san kamfanin dan malele yanzu ya yi daraja ya danna kamfanin marke bai faru. So ko me mutum yake a duniyan nan ƙarshe wallahi sai diminsa ta cika. Yawa ba kuma awa Allah wayo. Duk wanda yake duk wacce take tunanin wai tana aiki a kamfanin dan malele kuma wai za ta yi wa Allah wayo. Billahi lazi ta san sauran. Sai Allah ya yaga da rayuwarta cikin salin alin cikin nutsuwa. Allah sai yanzu kun ga wannan da ana zauna zama kawai ta je ta kashe wancan. In the name of the mijinta fa. Da mijinta take soyayya da wani kenan. Ka tamaddaran wannan kai yasa. Marke duniya ne.